Barka da zuwa tashar Raga TV Channel. Masu kallon sauraron mu jarumin masana'antar Kano da Momi Gombe da babban mawaƙin nan Umar Sharif suna location don ci gaba da kawo muku sabbin waƙoƙi a wannan lokaci. Mararinki ne nake yi ya dube ni saurare ni, ƙaunarki ne nake yi kar da ki fada a hallaka. Ta kai ban zanzance. Sai dai haka zalika abin da ya ɗauki hankalin masoya musamman ma wanda suke bibiyar shafukan sada zumunta na jaruma Momi Gombe tare da mawaƙin Umar Sharif. Mummunan zance kar da ki kauce ki bi hanyar dace. Ta kai kyale auren ni da kai a yau ban shirya ba. Ta kai da miki nuni ni da ke a yau. Wannan abu ne wanda ya ja hankalin mutane a shafukan sada zumunta. Duba da mun ga cewa a wannan lokaci mawaƙin Umar Sharif babu wani bidiyo da yake fitarwa ba tare da jarumar Momi Gombe ba a wannan lokaci. Ba ke nake nuni kin zamo tsari karki mun rami duba. Ka kyale ni karka dame ni karka jefa ni damuwa. In na aure ka ban. Haka zalika a wannan karan muka hangi wani hoto da yake yawo a shafukan sada zumunta tare da shi mawaƙin Umar Sharif da ita Momi Gombe wanda suna gab da kawo muku sabuwar waƙar su wadda suka yi mata laƙabi da ni da ke. Sake gunka zan shige kangin damuwa. In ki kai wanganan bato kin yi kuskure yar uwa, karki manta duk shekarun da mun kai da ke tuna. Haka zalika masu kallon mu da sauraron mu kuma da kada ku manta da ku danna subscribing sannan ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora wani sabon bidiyo ko wani labari. Sa'annan kuma a gefe ɗaya a masana'antar ta Kannywood ana nan ana ci gaba da kawo muku sabon wani shirin fim mai suna wata uku. Shirin fim ɗin wata uku wanda shine zai ɗauke muku hankali sa'annan kuma ya baku nishaɗi a koda yaushe. Masu kallon da sauraron mu muna tare da ku a cikin tashar tamu ta Raga TV Channel. Jarumar Momi Gombe ta yi wani furci a daren yau za ta kama wani mawaƙi wanda yake ƙoƙarin sa hotonta a cikin hotunanta.